Wannan hanya ta makera kai. An waje jiki je ka. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya, me yasa bi tayar ne? Ai tayan nan dole ne in jijjira da shi. Allah. Yanda hanyar na ya lalace nike ta bugun ramu ina saran ramu na dauka tayan nan zai abu da kace ka bi ta babban rami na bi ta nan ka san makera na je ai duk wacce ta bi ta babban rami kuma sai an mata sitireta Allah dai ka mai gyara hanyar ai tayan macilin ne macilin ne ai ka san inda ka samu taya macilin Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Salamu alaikum. Muna musu gaisuwa ne mun ce salamu alaikum. Da nuku ya yi. Ya gajiya. La ya lofa. Ya aiki. Mun gode Allah. Kai saurare ni kai kuka kamali. Masu bara sun yawa yanzu haka taimako yake nema. Ya aka yi. To Allah ku ya guri fa ni ba da ina yi ba. Menene? Muna so mu yi sata ne. Muna so mu yi sata moto. Motan zaka sata? Muna so sata moto ne. Zo. Ba na faɗi ba ne. Muna so sata ne ba. Wanda zai yi sata kuma he ya zo ya faɗa. Ai sai ka bari ba mu nan ka zo ka sata. Ṣàánú mi, mo fẹ́ mọ́tò, mo fẹ́ kẹ́rù. Idan kana je umar ka da ka ci wallahi nan ba ni da ba ne ga ba mu sake ku ba wallahi sata ne muna so mu yi. ai shi isa ka kama. Sata moto. Assalamu alaikum. Yawa dan banga. Da dama ofishin ku da mu. Da yarbawa ya kai. Barawo ne. Bai ti da ma magana yadda ya kamata bane. Wannan babawa ne. Dakata. Ya gaya maka abin da ya Ya gaya maka me. Bai ka zo ne kake so. Allah bai mama kari tori Allah. Ai dan nafce ta Wallahi na ci ko ya mala bane ga maka gaskiya. Me faru? Mu so muna da kaya muna so a fasa muna kaya sai can gari mu lori. Sina na ce musu ina so sata mota sina su. Ai ba ku bai ce shi bane ga kwa Ya za a mu bai ce shi. Sina sun zo su kama ni sina so a da gomo. Ku Hausawa sai ku. Ai ma'ana yana da kaya yana so ya shata mota a kwashe mishi kaya. Sata mota muna so fa na so mane. Wallahi ka ku da jikin shi yayi wallahi da hadin da jikin shi yayi wanda masa kada shi uku ne ban da Allah da ban kai harar gawa da ba ta mu ba ai kun ka sani ne aka ce ya maimaita me yake so yana ta wanda da gane ce sata ba usa mu ka daka dan muke sata kuna so ku ba mu ka Allah sarki Allah ya baka hakuri ka san yadda za a yi za ka iya zuwa ka kwasan musu kaya din nije na dawo na gaji in za ka iya zuwa a baka makulli amma ba ta hanyar babban rami za a buga ko ba wata ina za a kai kayan ilori ne muna so mu kai kayan mu kayan da mu koma ta wancan gari ta gina mai haka kinin so ta gina ona ta gina wai tumina ba masala ta muna kaya ne mu muna so kaya mu kawai ya je tan sike da magana ya kare ba amma a gyara hausa magana ya kare to in haka ne dan haka ne ku je ku yi ciniki da shi dan zai iya gaya min alhausar da bata min ba ne in kwakwabe shi wallahi saboda akwai lokacin da naje wannan gari Ogomashi akwai wani soja bayarabe ne ya taba wanka min mare sai in huce akan shi wallahi Allah kaga gare ku je ku yi magana nawa zai biya je ka da shi wuce da shi abokina mu je wannan mutu akwai damuwa fa akwai masala ya ji wuya na siyo na so ya kase ni fa an kase mutum so ba da ba usa wannan kama bai kare bane wallahi ka kuru da ka ga da toba amma ba ne samun ta wanda bangare zamu yanka iko sai rabani in sai shirya na da mota kai alƙawari akwai dai ne to akwai mai komai jidda na yi mai tsoka fa yawa aje wajen mama